jamhuriyar musulunci kasar Iran tana nan ta ware wani katafaren fili a bayan Tehran, wato a wani bangare a babban birnin Tehran a wani bangare, inda ta ware wani katafaren fili kuma ta sa ana nan ana tona kabarurruka. Wato wannan kabarurrukan ne ta ce za ta yi su guda 5,000 karan farko kenan. Idan akwai bukatun a ƙara wasu za a ƙara sama da 10,000 zuwa 20,000. Amma dai a yanzu haka jamhuriyar musulunci ta ware wannan wuri, ta ce kuma za ta bar shi ne a matsayin tarihi, saboda a shirye-shiryen da kasar Amerika ta ce na kokarin kai mata hari da kuma jirge sojojinta a Turkiya da Azerbaijan da kuma Pakistan, suna nan suna ta ƙara sojojinsu, wanda suna tunanin cewa daga lokacin da suka fara kaiwa jamhuriyar musulunci hari ta ruwa ko ta sama, to za a yi bukatun da sojojin da suka tara a Turkiya da sauran base ɗinsu za su kutso ta Siriya, za su kutso su shigo ta ƙasa. To har yanzu a jamhuriyar musulunci ita su kuma bata san cewa kowane irin yaki, in dai yaki ne to babu wanda ba su da tawagar su, babu sojojin su, kuma kowanne a shirye suke. To a yanzu haka jamhuriyar musulunci tana da ta ware katafaren makabartar tarihi wanda za ta bar shi a matsayin an binne sojojin Amerika sama da 5,000, kuma ta ce idan akwai yiwuwar ta ƙara wani za ta ƙara wani. To yanzu dai babban abin da yake trending kenan a duniya, tana nan yanzu tana ta gina makabarurruka 5,000 karan farko, wanda ta ce sojojin da ake so a yaudara a turo da su ta ƙasa, ba wai ta sama, ba a maganar ta ruwa, ba a maganar hare-haren jiragen sama, ba a maganar mizal wa'annan ɗaruruwan sojojin da suka jirge su, wanda suna tunanin cewa su ne za su shiga ta ƙasa, su shigo cikin Iran, su kifar da gwamnatin Iran, su kara da sojojin jamhuriyar musulunci kasar Iran. To yanzu jamhuriyar musulunci ta musu tanadi, kuma ta ce akwai yiwuwar ta ƙara wasu kafin lokacin yayi. Ma'ana dai jamhuriyar musulunci kasar Iran tana nan a shirye, a ja'iza take, ko yau ko gobe, kuma babu gudu ba ja da baya. Kuma a yadda ta fitar da wannan martanin, kamar ma ta ci nasarar ne, an ma gama yakin, ta ma gama kai sojojin Amerika din ne. Kun ga fa wanda suka yi da Allah, saboda zunzurutun sun mika wa kansu da rayuwarsu da komunsu ga Allah, sun tabbatar da cewa su ne ma masu nasarar, sun ma yi nasarar, saboda babu yadda za a yi zalunci ya yi nasara akan adalci. Saboda haka ba mu ci gaba da musu addu'a, musamman a cikin wannan watan mai albarka. Muna tunanin cewa a cikin wannan watan ne ba munafikai makiya Allah za su yi amfani da watan Ramadan su kai musu hari ba, su kuma san cewa a shirye suke ba. To ya kamata al'ummar musulmi mu dage wa wannan ƙasa wanda azzaliban duniya da munafikan musulmai ta tsaya musu a makogaro, kuma suke so su kai ta ƙasa domin su ci gaba da cin karansu da babbakarsu. Ya kamata mu dage da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya, kuma ya nuna mana munafikan musulmai abu ta kansu. Jinjina gare ka, sarkin makaryatar ƙasar Hausa. Na rantse da Allah sai da ku Kanawa, wallahi ku na daban ne. Shi yasa a rayuwa na ni rayuwar baka ne tana burge ni wallahi. Kun ga dai wannan sarkin makaryata ne, da yau a ce dan Katsina ne ko dan Daura, na rantse da Allah boye kansa zai a cikin daki. Sai boye kansu za su yi a daki, ba za su fito ba. Amma da yake baka ne da ya murja idansa, ya dauki kunyar gaba ɗaya kifa a rigarsa, yau gashi ya zama sarkin makaryatan ƙasar Hausa, har da fadawansa, har ya kai ziyara Singa da kuma Sabon Gari ta kone. Na rantse da Allah shi yasa idan kaga baka ne yana shishige maka, na rantse da Allah kai nisa da shi. Ba wai zan gaya muku magana bane Kanawa, su wato rayuwarsu fa in dai ba abin da za a samu dala bane ko kuma a cimma wani bangare, to ba za ka taba gani suna shishigi ba. Wallahi wannan bakana, wannan dan Kano din, na rantse da girman Allah da a ce dan wani state ne, wallahi ina ganin a gida ma ba zai kasa, ya kasa fitowa. Amma kaga ya zo ya murja abin shi, hankalin shi kwance, yana ta rayuwarsa har da fadawansa da komai, abun ma ya maida shi kwantek yanzu, kudin shi yake samu a takaice. Allah bar mana ku Kanawan dabo, ko da mi ka zo an fika. Na rantse da Allah matsalar mu da ku ɗaya jihadi ne, ba za ku iya ba. Ku dai duk abin da za a ce mutuwa ce, to na rantse da Allah kuya za ku yi. Amma duk abin da za a ce kuɗi ne, ko shigi ga gaba kane yana yi maka, to akwai target din da yake so ya samu tare da kai. Koya ne kuma wannan target din fa ba zai wuce na kuɗi ba. Ba zai wuce ne yanda zai dan saita rayuwar shi, ko kuma ya gina kasuwancin shi, ko kuma wani abun ba, ko shigi ga yana yi maka. Amma duk abin da za a ce ciwa ne, ko kuma wani bangaren yanci ne, ko wani abubuwa, na rantse da Allah zai yi wahala. ban ce babu ba, zai yi wahala kaga baka ne a ciki. In kuma ya fahimci cewa fa kai din matsala zaka iya zame masa, ko kuma kai masa wani abu, to zai yi kokari ya zame ne, ya fita da gudu, shi dai kawai ba sha bangaren dala kawai. To mun gano ku Kanawa, saboda haka sarkin makaryata da ya kai ziyara, ubangiji Allah ya kara maka lafiya, sarkin makaryatan kasar Hausa, sai da kai dan Kano. Wato jama'a, tun baba nake so na yi bidiyo akan bidiyon da ya dinga trending da kuma hotuna akan wasu 'yan Najeriya da 'yan Niger da aka ce wai an kai su Rasha, wai da sunan aiki, an sa su aikin soja,
wai an tura su Ukraine, wasu na cikin wahala, wasu kuma an kashe su. Wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya faɗi wannan maganar makaryaci ne, ƙarya yake yi. Wallahi Rasha ba sa tirsasa mutum. Idan ka ga yau sun ɗauke ka sun kai ka Rasha, to sai kai idan kai ne ka zaɓi cewa aikin soja za ka yi, sannan idan ka je ka yi aikin soja. Idan ka zaɓi cewa aikin kamfani za ka yi, aikin kamfani za a kai ka. To ni abin da yasa kuke bani mamaki ma da kuka damu mutane da cewa suna cikin wahala, suna kukan a kawo su. Ku kawo mana bidiyon su guda ɗaya wanda suke kukan cewa a fito da su. Makaryatan banza kawai. To me yasa ba ku amfani da wanda aka yi ba a kai su Ukraine din? Wanda su daman su ma ba a samu. Idan ƴan Rasha, ai ta Rasha ma tana da imani ai, tunda har ma kana da ikon da zaka je ka shiga sojan ƙasar ta, kuma ka fito kana bidiyoyi, kana wasa, kana dariya. To ina wa'anda aka yi ba a kai su Ukraine din kuma ana kashe su fa? Idan muka bar Ukraine, ku zo mu yi magana akan wa'anda aka yi ba a kai su Syria. Wanda aka dinga kwashe ku, wanda ni nan na gaya muku cewa an taɓa min tayin miliyan 100 akan in kawo mutane sama da shekara 2 da suka wuce. Ina lokacin da na kidin na san an samu wasu sun yi. To su kuma wa'annan da aka dinga iban su ana kai su garuruwan, ana kai su Syria, ana kai su Ukraine din, me yasa su har yanzu ba fito kun yi magana akan su ba sai kasar Rasha? Makaryatan banza, makaryatan yofi. To wallahi al'azin da in sojan Najeriya. Kun ga dai Najeriya ƙasa ta ce ku? A dai kadamin da muke ciki a yanzu. A yanda ake iban matasanmu, ake zuwa a haɗa setup da su, a je a kashe su a banza, ƴaƴan su tashi a wulakance, matan su tashi a wulakance. Wallahi gwara in shiga sojan Rasha, tunda duk tsiya na tabbatar da cewa salaran da za a ban ya linka na Afirka ma gabaki daya. Kuma idan an kashe ni, na tabbatar da cewa kuɗin da za a ba iyalina wallahi ya ishe ni in gina wata rayuwar tawa. Da in je in shiga sojan da ina ji ina gani za a je a kashe ni a wulakance, bayan na san da cewa sotom ne da ƴan ta'addan da su sojojin da su gwamnatin Najeriya duk bakin su ɗaya ne, ban da kashe ƴaƴanmu da jikokinmu ba abin da yayinmu da kannanmu ba abin da ake yi. Wallahi gwaran shiga sojan Rasha, tunda duk tsiya na san albashi na a wata yafi karfin miliyan 4 wallahi. Kuma sannan kafin in shiga sai an bada sama da miliyan 9 wallahi. Kuma an kashe ni sai an linka mun kuɗin da yafi wannan. A misali kenan, ku zo ku dinga magana akan gidanku mana, ku dinga magana akan gidanku. Sai kasashen da suka ci gaba, wanda gabaki ɗaya tun da aka fara ya faɗan Ukraine ma ba ka taɓa ganin an yi faɗa gaba da gaba. Faɗan su kawai na ci gaba ne, ba wai irin faɗan mu ne wanda za a tura ka ƙato yana harbin ƙato ba. Sai an gama cin yaƙi ma sannan a tura ka. Za ku zo ku dame mu da surutu, ana cewa wai Rasha ba daɗi, wai tunanin suna ihu. To wallahi al'azin ni dai da in shiga sojan Najeriya a yanzu, wallahi gwaran shiga sojan Rasha. Kuma duk uban da ya ce muku wai ba da sanin ka bane, an ɗauke ka ne a je a kai ka aiki sannan a saka aikin soja, ƙarya yake yi. Sai an baka dama, duk aikin da kake so sai ka cike tu, kuma idan ka je shi za ka yi. Yan raina hankali kawai ku zo kuna wani magana cewa mutanen Rasha suna ɗaukan mutane kaza. To gwara ma na Rashan suna fitowa suna bidiyo. Ina na Ukraine din? Ina Ukraine? Ina waɗanda ake iba ake kai su Syria din? Ina suke? Za ku zo ku dame mu da ihun banza, ihun yofi, makaryata kawai. Ku dai duk abin da za a ce Western media, kasar American ta kirkira muku, ta zo ta watsa muku, shine kawai za ku fito social media ku ta damun mutane. Ku je ku dinga bincike ku ga yanda ake aikin. Ku ga yanda ake shiga, kaga kuma yanda tsarin nasu yake. Kuma ko banza idan aka ci nasara, dan ƙasa za a ɗauke ka a can, kuma ba za ka taɓa wulakanta ba.